nan ba abin da bai halatto ba. Aro da masalatai ga annabin nan da bai ya karya ba. Baban su Fatima manzon da ba za a yi irinsa samsam ba. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. Ina gwanar wani gatawa gwanar jaruma wazan fama. Gurin gudu a baiwa zomo kasai tana gurin giwa. Hajjaju Hajiya Aisha a gaishe ki mai talakawa. Mahasada ku dau haƙuri ba za ku yi uwar gidana ba. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. Tota kunke lafiya na wiso Hajjaju mai halin girma. Mata ga Alhaji Muhammadu Bande ga ta 'yar girma. Yaya ga Sa'idu Yarima yayar shi ita ɗai tilo. Hajjaju ku ukun mana gata Allah ƙara daɗo girma. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. Ni wari waran bota ke sai jarumar gidan girma. Toron gudu a barwa doki shi kuma sun ci sai koma. Sannan ki mai gida je a hagu sannan ki mai gida dama. Ta Alhaji Muhammadu Bande giwa jiran dubu gauza. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. Hajjaju addu'ar da nake miki Allah ya daidaɗo girma. Ya kara duk zara'ar ke da'iman an tufata na. Wanda ya san darajar abinci shi ke cinikin gona. Gonar mu ta san darajar al'umma mai halin girma. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. An ciki sha zaman ki huta hanzi leka gidan kowa. Ita ka a sannu abin ki dawe su mai halin girma. Kekin zama tauran yewa an taba miki gaggawa. Dattijo wadiyar dattijo Allah tsare ya ja kwana. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. Hajjaju kin iya kin huta Allah yake ta yin komai. Haka suke faɗa a gari gashi Allah yana ta yin maimai. Hajjaju kin iya kin huta Allah daɗa daɗo maimai. Allah ya ƙara haɓaka miki komai an gata na. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. Alhaji Muhammadu Bande Allah ƙara daɗo baiwa. Allah ya yi maka baba Allah ƙara daɗo girma. Bana ya ƙara sadaka a duk inda ka shiga nan ma. Albarkaci na dukiyarka mu mun ci ba fa waiwai ba. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. Yaya ga Sa'idu Yarima Allah ƙara daɗo girma. Domin kun ne abin da rayuwa bani mantawa. Addu'ar da muke muku a koda yaushe ba fa waiwai ba. Albarka ta zagaya ahalinku wanga ba fa ƙarya ba. A cikin fesu kurjini Hajjaji barka da taimakon kowa. Hajjaju Aisha gimbiya gaishe ki mai talakawa. Maman Muhammadu Bello Doctor Allah daɗo girma. Maman Ahmad Yalbi Allah ƙara daɗo girma. Mama ga Wasira Hajjaju Rabbana ƙara tsawon kwana. Maman Rahama Bijju Allah sarki 'yar baiwa. Maman Maryam babba Allahu ƙara daɗo girma. Maman Maryam karama Allah ya sare ki 'yar baiwa. Mama ga Khadija Hajjaju Allah ƙara daɗo